Nous venons d'être reçus en audience, un honneur que le chef de l'État nous a fait. Nous avons été dépêchés par le chef de l'État nigérien, le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, le général Abdrahmane Tchani. Porteur d'un message, il était question que nous passions en revue le contenu de notre coopération. Comme vous avez dû le constater, ces 2 heures d'horloge avec le chef de l'État, malgré son agenda extrêmement chargé, il s'était agi pour nous de passer en revue une coopération bâtie sur 3 valeurs essentielles. Le voisinage, nous partageons une frontière longue. La fraternité, il y a des populations de part et d'autre qui sont les mêmes, mais également l'amitié. Il était question que nous réchauffions ces relations qui ont pris un coup, il faut le dire, au lendemain du 26 juillet. Le Niger a considéré que l'Algérie, qui est un pays frère, voisin et ami, qui devait être là les premières heures où nous avons été menacés d'être attaqués, nous avons senti un tout petit peu l'absence de ce frère, voisin et ami. Les explications données par le chef de l'État nous sont allées droit au cœur. Nous allons rendre compte au chef de l'État nigérien et dire aussi que le Niger est un pays qui recèle énormément de richesses. L'Algérie, qui a un avantage comparatif en termes d'expertise, d'expérience, pourrait bien évidemment s'approcher de notre pays pour que nous développions ensemble ces richesses qui sont de part et d'autre et que nos populations respectives puissent en bénéficier. Voilà un peu de mots ce qui s'est passé et donc on peut estimer que les zones d'ombre qui ont prévalu jusque-là sont plus ou moins dissipées. Le Niger a choisi un chemin, celui d'être extrêmement jaloux de sa souveraineté, mais le Niger également observe cet état d'esprit de l'Algérie. L'Algérie qui a toujours refusé qu'on s'ingère dans ses affaires intérieures. Et donc tous ces points ont fait l'objet d'échanges, nous l'avons rappelé et nous avons également dit que c'est une nouvelle génération éprise de paix comme toujours, mais une génération qui est engagée dans le sens de défendre vaille que vaille sa souveraineté, son indépendance véritable et toujours au profit de la population qui attend. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. An buɗe frontier kin Benin da Nigeria wanda kuma za ta tallafa ma 'yan kasuwanmu na Niger. Shugaban ƙasar Algeria ya ce ya gayyaci General Tchani ya je ziyara ga Algeria. Bankin ƙasashen IAS shikenan ya yi sabon president. Faɗan Cote d'Ivoire da Nigeria ya ƙi ƙarewa. Jirgin da aka ce Kartushi ya taɓa shi lokacin da aka yi hari a Niamey an kai shi shikenan ya isa Abidjan. Amma ana neman wa zai biya gyaran wuraren nan da suka fafashe na jirgin nan, sabon rikici, babban magana. Ko dai a wani hitawa da shugaban ƙasar Algeria yayi yake maganganun alakan shi da duka sauran ƙasashe, har abin da ya shafe mu nan, abin da ya shafi kenan alakan Algeria da ƙasashen IAS nan kenan Mali da Niger. Alakan shi ta Mali yace su duka faɗan da yake faruwa tsakanin Algeria da Mali, yace su Algeria ba su suka nema ba, Mali ita ce ta fara duka wannan faɗace-faɗacen. Yace har alama ma na cewa Algeria kullum tana kama ma Mali har da suka je suka yi sinya cirkin akwarkin su na wane ne da wane ne, yace su kullum suna rage istuwarkin su Mali da Algeria, su ba su taɓa tado rikici ba, amma Mali ce kullum take taɓo rikici. Wannan daga bakin shugaban ƙasar Algeria kenan, mu kuma mun san gaskiyar menene yake faruwa. Har alakan shi da Niger, yace alakan Algeria da Niger alaka ce ta makwabtaka, babu wata matsala kuma kullum suna kokarin su karfafa shi. Har yace ya gayyaci General Tchani, shugaban ƙasar mu na Niger, ya je Algeria ziyara don ƙara karfafa alaka. Anan shine babban magana ya kamata gaskiya mu lura mu gane. Shugaban Algeria Abdelmadjid Tebboune shekaran shi yau 6 a mulkin Algeria,
amma bai taɓa sauka ƙasashen Afirka ba. Ƙasa ɗaya da ya sauka a cikin ta nan in mun ce Afirka ana nufin Afirka baƙaƙen fata. Ƙasa ɗaya da ya tafi a cikin Afirka ƙasar Mauritania ce da aka yi wani babban taro na Union African na kula da harkan karatu da technology a nan kawai 2024 a nan ne kawai ya tahi Mauritania cikin wannan taron. Ban da shi makwabtan shi gashi nan a kusan shi Niger kaman kofa ce gashi nan da kusa, bai taɓa tunanin ya sabka Niger ba. Ya tahi ƙasashe kusa irin su Tunisia, su Egypt, yana zuwa ƙasashen Larabawa, yana zuwa ƙasashen shi na Turawa. Kullum tunani ne na Balarabe na cewa sai dai baƙin fata ya zo mushi, tunda shi Balarabe shi ne yake diba kanshi yana bisan baƙin fata. In kun lura duka shugabannin ƙasashen Larabawa babu mai sabka wasu ƙasashen Afirka, amma kullum kun ga sun ɗauki jirgi sun tafi ƙasashen Gulf, ƙasashen Larabawa, ko kuma sun tafi Turai ko sun tafi Asiya, ƙasashen Afirka. A wurin Balarabe musamman ma shugabannin Larabawa ƙaramin abu ne ba mu isa ba su zo mana, sai dai su aiko mana wani minister ko ambassador kin su aka tura shi yana ganin shugabannin ƙasar mu. Ba mu sani ba daga bakin shi shugaban ƙasar Algeria wannan invitation king ya yi shi ne a cikin television ba a hito official aka yi shi ba, ko kuma sun aika shi ne official ga hukumar mu ta Niger, kuma hukuma ta yarda da cewa General Chani zai tafi Algeria. To mu dai gaskiya dai kam gaskiya a rayuwa da muka yi da ƙasashen Larabawa muka karanci diplomasiyan duniya, ban mu fatan General Chani ya ɗauki jirgi ya tafi Algeria. Algeria mun gani ministorin su sun zo, mu ministorin mu sun tafi, ana gyara alaka da hulɗa na diplomasiya da na kasuwanci na tsaro ma, da fata ana ƙara gyarawa. Amma wai har shugaban mu ya je Algeria ba lokacin shi bane. Su in suna so tibun ba matsala bane ya fara tur yanzu a cikin Afirka, ya zo ya gani makwabtan shi, sannan musamman ma tafiya ta mu ta yes mu'amalan da ta ɓace tsakanin Algeria da Mali ba cikin hikima bane mu ga kuma shugaban ƙasar mu na Niger ya tashi ya tafi Algeria kamar ya kware ma tafiyan ta yes baya. Kuma mun san da cewa akwai dai mutane a cikin president ko kuma shi kanshi General Chani akwai a kusan shi wanda suna ba shi shawara ta kirki na cewa zuwan shi Algeria ba wai don wani abu ba, amma gaskiya ba abu bane da zai gyara ƙasar mu. Aje a can ƙasa tsakanin ministrori, manyan ministrori a gyara alaka, ba dole so shugaban ƙasa ya tafi ba. Cikin kuma har yanzu kuma a Niger da kuma ma mu'amalar mu da makwabta, an buɗe frontier kin Nigeria da Benin. Frontier kin Nigeria wanda kike kusan tsamiya a Kebbi State tare da Kamba a frontier kin Benin. Wannan frontier ce ta musamman mai matuƙar amfani ga mutanen mu na Niger, wanda yau ana magana akwai kusan mota 600,000, wasu su ce har ma 2,000, wanda kamiyon neman yana 'yan kasuwa sun makale a wurin satuttuka da yawa, wanda sun hito daga Benin sun za su biyo ta Nigeria su shiga Niger, sun makale bu shiga ba. Yanzu alhamdulillah an buɗe wannan frontier, motocin nan kuma suna iya hucewa su ci gaba da hanyar su shigo cikin Niger insha Allah. Anan dole mu jinjina ma hukumar Nigeria, shugaban ƙasar su Bola Tinubu Ahmed da kuma manyan ma'aikatansu na custom kinsu na Dedwanema, wanda aka samu aka yi mu'amala tare da custom na Niger. Mun gani kawai bayan kwana biyu da ziyaran DJ mu babban director na Duwan kin Niger ya tafi Nigeria, yanzu muka gani bayan kwana biyu kadai an zo an buɗe wannan frontier. To jinjina kuma da godiya ga shugaban Nigeria kuma ga hukumar Nigeria, da fatan kullun zan mu gani gyaran alaka tsakanin ƙasashen nan guda biyu, tunda duka in alaƙar mu ta gyaru shine ƙarfin mu, shine zaman lafiyar mu, kuma abu ne da yake gyara mu duka mu gaba ɗaya. Hamma da Benin kin da fatan ita ma zan mu gani gyara biiznillah. IAS da bunƙasa arziki, BCID Bank Confederal d'Investissement et Développement na ƙasashen IAS ya yi sabon president wanda zai tafi da harkan shi. Wannan shine Professor Bolibi Serge Auguste Bayala, ɗan ƙasar Burkina Faso ne, professor ne, mailmanci ne, expert na harkan bunƙasa arziki. Cikin aikunan da ya yi akwai da cewa ya yi aiki a BCEAO, ya rike wani center da ake kiran shi Centre Africain d'Études Supérieures en Gestion a CEDEAO, a BCEAO kenan wannan magana a Dakar. Sannan kuma in kuna tune, Burkina Faso tana da banki wanda suka kirkiro shi nasu na kansu na bunƙasa arziki. Wannan mutumin suka ce yana cikin mutanen wanda suka yi tsaye suka hiddo da plankin kuma suka kama. Kenan ma'aikaci ne wanda a bayanin da ya hito na cewa ilimi ne na bunƙasa arziki, harkan cewa kuma yanzu ƙasashen munayis suna neman su kirkiro sabon abu wanda shine wannan bank na BCID nan,
wanda zai bunƙasa arziki, kuma mu ne zan mu rika zuba kuɗinmu da kanmu don mu rika gyara ƙasashenmu, wani gini, wani tallafa ma 'yan kasuwa, wani kula da noma, wani kula da karatu, wani kula da lafiya, zamanto daga kuɗaɗenmu ne muke yin su. To suka ce wannan Dr. King shine mutumin da ya kamata a wurin da ya kamata kuma a lokacin da ya kamata. Kenan ta yi wannan duka cikin farfashin shirye-shirye ne na samun isassun incin kai na wurin bunƙasa arziki na economy, kuma insha Allah idan lokaci ya zo mu yi sabon kuɗaɗe namu na kanmu wanda zai zamanto cewa mun rabu daga duka wata hayaniya, kuma mun hita daga duka wani mulkin mallaka na economy insha Allah. Kenan bank ta yes ba wasa bane, gaskiyar tafiya ce, ga ta nan kuma ta yi sabon president. A ƙarshe jirgin Cote d'Ivoire wanda lokacin da aka yi hari a Niamey aka harbe shi, shikenan ya isa Abidjan, Cote d'Ivoire. Ministan transport nasu na Cote d'Ivoire shine ma ya zo cikin tarban wannan jirgin, kuma har su da kansu sun diba shi. Nan sai ake rikicin tunda jirgin na an harbe shi, abubuwan shi sun ɓace, sai ake zancen wai kuɗin da za a gyara shi. Har daga bakin ministan transport na Cote d'Ivoire yake cewa suna nan suna bincike, za su gani wane ne zai biya kuɗin gyaran wannan jirgin. Wannan wani ɗan rikici ne wanda bai kai ya kawo ba, wanda suke so su tado. Niger da ban sani ba cikin yarjejeniya idan jirgin wani ya sauka kasanka dole kai ne zaka biya a gyara shi, ko kuma ana yin wani sun yace na cewa duk jirgin da ya sauka wata ƙasa in aka samu wani hari ya kai kowa ya ta kan shi ne. Allahu a'lam, wannan abu ne na hannun ma'ilmanta, da fatan kuma ba za a mai da abun nan ba wata hayaniya, tunda abubuwan sun yi yawa, kuma gyara da kwanciyar hankali da ƙara gyaran alaƙa tsakanin duka ƙasashenmu shine muke fata. Ƙarshen labarinmu kenan insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.